a sha kallo lafiya. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A Soke Lefe TV. فبأي آلاء ربك يجرما gwamnan jihar Kano shida wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa abduhu wa rasuluhu sallim wa barik wa anim wa akrim ala sayyidina Muhammad an-nabiy wa كبرت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وبكل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد mai girma girmamawa wa mai girma gwamnan jihar Kano saboda irin gudunmawar da ka bayar da agajin da ka yi da taimakawa da ka yi tsawon shekara 5 wa Sunna TV. Shi yasa muka baka matsayin ka na garkuwar Sunna TV. Saboda haka za mu fara gabatar da garkuwar Sunna TV mu a Sunna TV gabanin ba Khadimul Islam. Saboda Khadimul Islam da kuma garkuwar Sunna TV mun gode muna kuma fatan za a ci gaba da wannan abu kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gode ta fatan mu ma a ƙara mana muna godiya mata bakin gwamna gudunmawar da ta bayar da Allah saka mata alheri mun gode da wani abu a matsayin godiya Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A Soke Lefe TV.